Zina gwara na yi istimna'i domin ita zina tana cinye arzikin kowa da kowa kamar haka. Ta sa ki zama shirgegiyar bazawara ko inanki ya buɗe a rinka nuna ki kina budurwa amma nonuwa sun zube. La ilaha illallah wa Allah ka kare mi daga sharrin zina. Amma na ji wasu suna cewa wai ita zina laifi ce tsakaninka da Allah, sai na ce ni ma haka ne. To tun da kun san cewa ita zina laifi ne tsakaninka da Allah, ai sai ka dinga yin haƙuri da ita, istimna'i da ɗan sauƙi akan zina, domin babu ciki, babu lalacewar al'amurori, sannan babu yin bugun waya kina 'yan murya wa namiji, sannan za ki je gidan mijinki lafiya. Da zina da istimna'i da abu ɗaya ne ya kawo su. Menene ita zina? Laifinta ɗaya, rashin laifinta ɗaya. Ba za ka ɗau alhakin wanda kake so ba, ba za ka ci amanar wanda kake tare da shi ba, domin shi istimna'i da hannunka kake yin kayanka. Babu wanda zai ce maka dan me, saboda babu wanda ya gani ko ya ji ko ya gani. Babu wannan maganar. Katifa za ki ba da shaida ta ce a'a, don haka sai mun yi. A kyale mu, man shafawa sabulu idan ka samu, man kuli ana yi da shi, abubuwa idan ka samu, a maimakon ka je kai ta yawo kana lalata 'ya'yan mutane, gwara ka kare a hakan kan Allah ya kawo maka taka muharramar ka. Ya gabance ta faɗa.